kai dai dan kurma Allah ba ka fahimta. Dan kai daɗe. Lafiya? A ba lafiya. Mu ga wanki. Salamu alaikum. Ya ba siyar da ke da ran kuɗi na bai biya ki kuɗin ki. Kai dan kurma haka ake yi? Haka ake yi? Haka ake yi? Ka ba ta wayan ka barawo ne barawo. Ka ba ta wayan ka. Zo. Ina ji barawo. Zo. Kai ba a haka. Kai irin wannan ai sai ta gane ai. Ka ban kuɗin raken tu. Sarri ma da dan kulma ba daɗi. Ai na ba ke sa muke ka caji ne. Yanzu dai ga wannan rike ki. Ke dai ki rike. Wannan kyauta ce na baki. Waya ta fa. Yawa nan dan kulma ki ansa. Dan kurma dama shi na ba waya?